A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ku iya ganiya ku sani ni ba irin wa'ancan mutanen bane, wa'ancan wanda ake zuwa ana gasa ma aya ga hannu ana masa abin da suka aya ga dama, ba irin su ne ba irin wa'ancan ne ba. Wannan abin da kuka zo kai ba ku tunanin naka ta kasance, kuma haka ta zo ta kasance. Duk wanda yana da wata magana ko yana da wani zage-zage ko na limi ba ruwan shi da wannan. Ni ne mai ni kuma ba na da taimako na kowa sai da Allah nake buƙata. Kuma duk wanda ka taɓa dan wasu zai zagi ni kanka na sani da kowa ga nayi haka ba na sani idan ka ku ji daɗin ne ba wai mu ku ji daɗi ba dan ka ku ji daɗin ni kanka na zo na tsara wani abubuwan da ke dan ka ku ji daɗin ne ku iya ganewa ba wani abu ba. Ko ma can kuna taɓa wasu mutane kuna ina ruwan ku da su. In kana da magana ni ne za ka yi magana da ni, in kana da magana ni ne za ka yi magana, ina ruwa da kai. Ku da dukkan wangaren da ke magani ba san ma akwai ku ba, wallahi ni ba san akwai ku ba, uwan kuma ba san akwai su ba, kakannin ku ne ma ni din ne sai ku da kuke zuwa kuna kawo ba wanga mai da an ce mai gari dan mai ya ban karan uwa ta so miliyan 7 mini ne ba wani abu ne ba. Mai gari dan mai dace mai gari dan mai yanar kan uwa ta so dubu ne ba ko ni ba ko ni ne ba kake shakka wannan abu ba wani abu ne ba. Can an yi haka nan kwanakin bayar suka wuce wallahi ka zagi mai gari dan mai ko ni zan dauki mataki ni kan kai an ka zagi mai gari dan mai san dauki mataki amma yanzu an zo da wani wuri ne me kuke ne ka zo ka mutun shi ganta ka zauna ha ni na san aikin da nake kuma kana magana kai ga haraka ce ta bada inci in an zalunce kan kai kana iya kace na yi tawakkali na bar ma Allah ba in kai baka yi baka ce to kuma ban yarda ba ina faɗa haƙina nace ni haƙina nake so an zalunce nace haƙina nace ban yarda ba kuma iko yake ta ma nace ban yarda ba. Mine ba ko mine ba ka zo ka ga yara wane ne ana son magana ne na mine ne kake kurare kowa Hausa da nake kowa san garin da kina cikin musara ta bani sai nake wannan musara ta inda ka sai ki me yake kurare da diyan mai da wani diyan ga yake dai mi can dan kare shi ke sakaran banza sakaran wuri dan share wuri zona magana mutane ma sa ga yake dan banza dan can amana ke gi maki Allah kafirin banza kafirin wuri da bai da tarbiyya ana wata a ce an zaji an ba ga uban ga yanar kama wate uban ga ya aka ce yanar kama wate ba ma ga yan ba kakan ga yanar kama wate kakan ga yanar kama wate so miliyan 70 ne ana magana ai magana kan ga wai wani ka dauki zaki kace maka ga banza ga yawi an ci ga yanar kan uwa da su 700 uban mai gari dan mai yanar kan uwa da su miliyan 60 ma kai mini an zagi mai gari dan mai mini ne dubba gobaran da ke takir uban yanar kan uwa da ni ne to na hodi kana wanda ke da magana yi ji shi wanda ke da magana yi daga ina kuka zo kancin banza kancin wuye kuna ribin kowa sakare ne kamar ku kai abin da ke daga gida da ka zo ka mutum shi ka ce ka zauna kai wane ne kai waya yake cikin kudi dan gidan uwan wane ne kai al'alam kamila duk wanda yanka wallahi sai ya ga mutum da yi kai hankali kanka kake cewa ka zo kai magana kai kana da ilimin magana ne la ne ranka kafir mana kuffar kai kana da ilimin magana me zakari ha ba san da nake ba duk wanda suke magana kai kowa sanin inda nake gadan kai nan kwantina da nan tare kai ka samu to tare kai ka share ba tana nan ba ka san kwantina ya gadan kai nan ba dauki shi akai ba an ka tona ne musaukin ka magana wai alo kana ba ta ga me ki ba ba san da nake ne ba san da nake ba kai kowa sanin inda nake wanga da yake magana kana son ka kira su kai magana su kai kowa sanin inda nake ba ka san inda nake kai hankali da kanka wannan abin da kuka kuskuro ka jawo ba wani gyara in ka ga gyara na Allah ne kawai da gyara amma magana gyara babu shi ko ya gani babu wani gyara kuma hodi yake mai gari dan mai anar kan uwa da sun miliyan 70 mai gari dan mai da shi yake wa alaikum salam